Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu sake saduwa da ku a cikin wannan shirin mai suna siyasar ka yancin ka, wanda gidan TV sadarwa ta ko ta dauki nauyin sa. Ni mai gabatarwa sunana Sani Gido, sannan a tare da akwai malam Abubakar Gwani Yare. To malam Abubakar Gwani Yare, shin me zaka iya faɗa kan siyasar kai daga yancin ka musamman ma a nan jihar Kano? Akwai abubuwa da yawa da yake faruwa a nan jihar Kano wanda za mu iya cewa abubuwan suna da yawa. To kamar me da me kina ka? To asalin shi siyasa har kullum idan mutum ya zo zai gaya ma wasu abubuwa ne ce ma zai ma wasu ayyuka zai ma menene zai ma kaza duk kuma mu yanzu mun gane cewa a yanzu a nan Kano ai sai dai mu zaɓi wanda ya cancanta ba wai wani sak ko makamanci haka da a yanzu sai dai mu duba mu gani waye ya cancanta mu zaɓa, waye zai mana adalci, waye zai mana duk abin da ya kamata ya mana a matsayin mu na talakawan Kano wanda zai taimaka mana mu ji daɗin rayuwa. To malam Abubakar, a matsayin ka na ɗan ƙasa Najeriya zan iya cewa su kai kana da kamar wani hali ne Najeriya ta gaskiya a fannin harkar wannan siyasar zamani. To gaskiya Najeriya tana cikin wani hali wanda da an cire ta a cikin wani hali daya wanda da tana cikin matsalar tsaro an cire ta, amma yanzu gaskiya Najeriya a cikin abin take ciki yanzu kuma an shiga matsalan kamar misalin yunwa da sauransu, talaka sun da masu dubai su ma sun talauce da sauransu da gasu nan da abubuwan suna da yawa. Yanzu kai wani Abubakar idan lafiya cikin kamar so kake kawo cewa Najeriya ta ƙara taɓarɓarewa kenan. To ta wani wajen ba ta fannin arziki ta ɓaɓɓare amma ɓangaren tsaro Najeriya ta ci gaba. To malam Abubakar, wani kira ne za ka yi ga shugabannin hukumance ga matasa akan musamman wani irin zaɓe za su yi na tuna su haka? To ai mu yanzu mun gane a matsayinmu na talakan arewa musamman 'yan Najeriya wanda muke da Kano, mun gane me za mu yi a gaba. Duk talakan da ya tsaya zaɓe ya ce wai shi sak yanzu zai yi za haɗa ka ta shi. To malam Abubakar, a wajen ɗan ƙasa kana ga tunatin a zaɓen shugaban ƙasa ya gana kamar wa za ka iya zaɓa? To gaskiya ni ra'ayi na zan faɗa ko ba ka bane, ni ra'ayi na kwankwasa zan yi. To malam Abubakar, tun da ka ci zaɓen gwamnati kuma a wajen ka na ɗan jihar Kano, a Kano kana kamar wa za ka iya zaɓa kenan wanda ya dace? To a Kano sai gaskiya sai mai rabu. Kana nufin ba za ka yi faɗa ba kenan? Na yi 2019. To ai shi din ma kuma ai shi ma kamar ranka ne, shi ma za ka yi faɗa ko dai? To ai ni ka san mai gaskiya zan duk wanda ya yi gaskiya yau zai faɗi abin da ya kamata, wanda ya ga ya cancanta da ra'ayina ya kamata a ce mai shi zai yi. Wato yanzu dai so kake kawo ma jama'a da wanda yake kai da kuma in takarar kana da cewa gaskiyar su kai ba kuma ga wanda ya dace ba. Ban cire gwani ba har yanzu tukuna sai lokacin da to shikenan malam Abubakar, mun gode Allah saka lafiya. Yawa.